Malam, sarkin gobar Hamudu. Allah ya ji kanshi. Amin. Sarkin gobir ya mutu. Allah ya ji kanshi. Assalamu alaikum. Malam wa alaikum salam. Ana gafata malam daman neman ka nake kwana biyu ban ganka. Allahu akbar kabiran, to gashi dai Allah ya haɗa mu. So ana gafata malam, naga ku malamai magada annabawa, naga kuma wannan abu ya faru kamar wannan mutumin kirki a ce an mai wannan abu na dan yau hukunci, kuma amma ana gafata malam har yanzu ba ku ce komai ba. A'a, ikon Allah. Wani abu ne ke faruwa? A wai maganar kisan da aka mai sarkin gobe ko malam, naga har yanzu ba ku ce komai ba. Ya kamata ku hito ku wa'azi, ku maganganu akan wannan kisan gilla da ake ma wannan bawan Allah mutumin kirki a matsayin ku na malamai, amma kun yi shiru. Dakata malam. Ai in